abinda nake yi a fim haka dabi'una suke. Jama'a masu kallon mu a wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanku da shigowa tashar JTV Arewa. Duba da yanayin yanda mutane da dama suke ta yin maganganu akan dabi'ar nan ta Jarumar Izzarso wato Aisha najamu, akan yanda take da nuna jidakai, isa da kuma izza, ya sanya muka kawo maku wannan firar wadda take yin bayani da bakinta akan wannan dabi'a tata. Hausawa sukan ce waka a bakin mai ita tafi dadi. Ku bi mu a cikin wannan shiri domin ganin yanda take bayyana gaskiyar lamari game da dabi'ar nan da mutane suke ganin ita ce dabi'ar ta gida da waje. Na dawo gare ku. Me yasa mutane suke ce mai ina da yawan girman kai? San ba haka nake ba wallahi. Ku daina la'akari da cewar abinda nake yi a fim haka dabi'una suke. Wallahi ba haka dabi'una suke ba. Na san cewa idan an dora min kyamara ina zama mara mutunci, amma an sauke kyamara ni mutuniyar kirki ce. Dan Allah ga waɗanda suke mun mummunar fahimta akan haka, ku haƙure ku janye. Wallahi ina da mugun kirki. Ba haka nake ba wallahi, ba ni da girman kai. Tattane yake san shi ma kuma a fim, amma ko da yaushe ina son kuma soyana. I love you all. Oh.